Ke me kai kasuwa? Wallahi umma ce ka san ba ta shan shayi sai da ganyen shayin Z&Y shine na shigo kasuwa in nema mata. Okay, umma ta saki nemo mata ganyen shayin Z&Y sannan ni ma za a ce nemo Z&Y? To ya za mu yi tunda dai mahaifiyar mu ce da shi take amfani dole mu nemi inda ake sayarwa. To mu nemo mai gida assalamu alaikum. Allah inda ake sayar da ganyen shayin Z&Y da Allah. Kaina. Ya barka dai. Ya gari? Alhamdulillah. To ai kamar kai ina ji kuna magana. To ba ai to sai ku zo mu je. Ba nisa? Ba nisa nan ne. To mu shiga mota, shigo motar sai mu je. Ko bismillah. Shiga. Shi yasa na faɗa maka Ahmad Isa, da zaran ka jarraba ɗanɗanon ganyen shayin Z&Y Black Tea za ka yaba. Maman Zara ma tun da ta ɗanɗanon shayin Z&Y Tea take ta santin shayi a koda yaushe. Assalamu alaikum. Yawwa barka dai. Yawwa barka ne. To ai gashi nan available ko ina ai. Wallahi Allah. To amma ganyen shayin Z&Y me yasa ba kwa kai shi cikin unguwanni da kananan shaguna da ba ake bukata? Ai kayan mu suna nan a cikin unguwa sosai. Ko ina suna nan loko da sabo. Ina so ku ba mu kamar katan biyu kamar wannan guda biyu. Uku fa kace. To uku biyu dai mana. Okay to ba matsala za a samu. To a kawo uku ba mu kana. Nawa ne kuɗin? Kuna karɓar transfer ko? Ana karɓa. Kuma jama'a sai ku nemi naku ganyen shayin Z&Y Black Tea.